Kafin mu fara shirin gadan-gadan, muna jajantawa tashar Arewa 24 akan abin da ya faru da jarumarsu, kuma muna roƙon ba za su daina shiri da ita ba. Wannan abu da ya faru da ita ya zamanto ne kamar izina ga sauran 'yan uwanmu mata, domin ita ma yaudarar ta akai, ba ta saki bidiyon domin duniya ta gani bane. Ta yi bidiyon ne ga mutum ɗaya wanda yake saurayinta. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode. Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da warhaka. Kuma sannunmu da sake saduwa a cikin wannan shirin. Zan faɗi dalilai guda 5 wanda suka tabbatar da cewa bidiyon tsiraicin da Safara'u ta saki ita ce da kanta ba wai wata ba. Idan wannan ne farkon zuwanka channel ɗina, ina buƙatar ka danna subscribe domin samun sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode. Alama ta farko wacce ta tabbatar da cewa bidiyon tsiraicin da Safara'u ta saki ita ce ba wata ba shine akwai rigar cece ta Najeriya, ma'ana rigar ƙwallo da wandonta. Safara'u tana sanye da wannan wando na wannan riga na jesi. A lokacin da Safara'u ta yi bidiyon batsan nata, Safara'u tana sanye da rigar jesin amma ta cire ta sa ta a gefen gado, amma tana sanye da wandon jesin. Idan kuka lura da kyau za ku ga wandon jesin a jikinta ta tuɓe shi. Daga lokacin da ta tuɓe wandon shine ta fara aikata masha'a. Sannan bugu da ƙari shine akwai bidiyon da Safara'u take yi wa magoya bayanta godiya akan soyayya da suke nuna mata. Safara'u tana sanye da wannan rigar jesi wanda wandonta ne ta tuɓe shi ta yi wannan masha'a. Shaida ta biyu ita ce Safara'u tana da bula hanci, wanda idan kun kalla a bidiyon da ta yi tsaraicin tana da bula hanci. Shaida ta uku ita ce Safara'u tana da attach, ma'ana ƙarin gashi. A bidiyon da ta yi na tsaraici za ku ga akwai ƙarin gashi a kanta. Shaida ta hudu ita ce zoben hannunta. Safara'u tana amfani da zobe guda 2. Idan kuka duba hannunta a lokacin da take aikata masha'a za ku ga akwai zobe a hannunta. Shaida ta biyar ita ce akwai hijabi wanda ake shirin kwana 90 da shi, wanda shine Safara'u take lulluɓe da shi akan gadonta. Ku duba da kyau ku ga hijabin da take yin shirin kwana 90 shine yake a jikinta, wanda shine ta cire ta fara aikata masha'a. To amma me, ina son dan Allah jama'a ai mata adalci. Adalcin da nake so ai mata shine anan. Dan Allah a daina yaɗa bidiyon tsaraicinta. Wanda ya gani ya gani, amma wanda bai gani ba sai dai a bashi labari. Domin Allah ya yi hani da kallon tsaraicin wani in dai ba muharramin ka bane. Dan haka, dan Allah dan Annabi ina so mata ku fahimta, dan Allah dan Annabi ina so ku maida hankali. Ku dinga lura da saurayin da kuke kulawa. Daga lokacin da ya fara cewa ki nuna mai sirrin cikinki, daga lokacin a tsayar da soyayyar, wallahi ba mijin aure bane. Dan miji in dai na kwarai ne wanda yake son aure da ke, ba zai taba cewa ki nuna mai tsaraicin ki ba. Ku kuma maza, dan Allah ku dinga yi kanku adalci. Kana da ya, kana da kanwa. Hasani ma kana da uwa, mahaifiya, wadda mace ce ita ta tsuguna ta haife ka. To akan me zaka je kana neman ƴan wani? Su kuma kannan ka fa, kana nufin sun sha? Wallahi abin da ka aikata shi za a yi maka. Idan ba a yi akan kannanka ba, za a yi akan yayyinka ko kuma akan ƴaƴanka. Ƙarshe ma sai ta kai ta kawo an yi akan mahaifiyarka. Kaga kenan abin da ake faɗi ya zo kanka, wanda ake cewa abin da ka aikata shi za a yi maka. Mata suna da rauni, da zarar ka nuna mata da gaske kake santa, za ta dau amanar kanta ta baka, kai kuma da kanin za ka yi amfani da wannan dama ka ci amanarta. Mun gode da sauraron wannan shiri. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel din, ka danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Idan kuma ka riga ka yi mana subscribe, muna so ka yi liking din wannan bidiyon. Mun gode.